Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan da rundunar 'yan sanda suka fitar da sanarwa sun samu gagarumin nasara gurin kwamuso wato wa'innan fusatattun matasa waɗanda suka kashe Deborah ɗalibar kwalejin Shehu Shagari a safiyar ranar Alhamis a nan cikin jihar Sokoto. An gurfanar da su a gaban kotu kuma tabbas kotun ta yi abin da ya dace kamar yadda 'yan sandan suka bayyana. Sannan kuma sakatariyar majalisar ɗinkin duniya wato Ji Amina Muhammad ta yi Allah wadai da kisan Deborah tare da cewa ya kamata a kamo waɗannan matasa kuma tabbas ya zama dole a yi adalci gurin kashe Deborah. Sannan ta bayyana cewa bai kamata a dinga amfani da addini gurin tare zaune tsaye ana kuma ta'addanci a jihohi da kuma ƙasashe ba. Masu sauraro muna so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun wayannan rahotannin guda biyu da irin furucin da wato sakatariyar majalisar ɗinkin duniya Amina Ji Muhammad ta yi a shafinta na Twitter da kuma irin yadda abin ya kaya a zaman kotu tsakanin matasan da ake zargi waɗanda ake zargi da kashe Deborah ɗalibar kwalejin Shehu Shagari. Masu sauraro idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tawo mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. An gurfanar da zaman kotun ne sakamakon wani bangaren alkawarin da wato gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambol ya yi lokacin da ya gana da wakilan ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa wato CAN reshen jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Rev FR Nuhu Iliya, inda ya shaida musu cewa za a gudanar da bincike tare da gurfanar da duk wanda aka samu da laifin. An gurfanar da matasan guda biyu ne waɗanda 'yan sanda suka bayyana kan sun samu nasarar kama su a gaban kuliya, wato Bilyaminu Aliyu da kuma Aminu Hukunci, waɗanda wa'annan ɗalibai ne a kwalejin koyar da malanta ta Shehu Shagari, waɗanda ake zargi suna da hannu gurin kisan wata ɗaliba wadda kira da suna Deborah Samuel, wadda ta yi ɓatanci ga fiyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai bayan da aka karanta musu laifin da ake tuhumar su wanda ya sanadin salwantar rayuwar Deborah sun ki aminta da laifin, wato dai nan take da aka karanto wa Bilyaminu Aliyu da kuma Aminu Hukunci akan cewa ana zargin su da laifin kashe wata yarinya mai suna Deborah Samuel, daga bisani kuma suka kona ta a nan cikin kwalejin Shehu Shagari da ke nan cikin jihar Sokoto. Nan take dai suka musanta zargin nasu, sai dai sun ƙi su aminta akan cewa su ne suka aikata kisan Deborah, abin da ya sa ɗan sanda mai gabatar da ƙara wanda ya kira da suna Sufeto Khalil Musa ya nemi kotun da ta ƙara ba su lokaci domin faɗawa da kammala bincike irin na 'yan sanda. Jagoran lauyoyi da ke tsaya waɗanda ake tuhuma Farfesa Mansur Ibrahim ya aminta da ƙarin lokacin da 'yan sanda suka nema kuma ya shigar da wata bukata ta neman bayar da belin waɗanda ake tuhuma. Sai dai kotun dai ta ɗaga shari'a zuwa wata rana da za a sanar da lauyoyin nan gaba, ta kuma bayar da umarnin a tura waɗanda ake tuhumar gidan gyaran hali nan take. Har wa yau dangane da batun kisan Deborah Samuel, rundunar 'yan sandan Najeriya a wani bayani da ta fitar mai sa hannun kakakin rundunar 'yan sanda na Sokoto wato ASP Sunusi Abubakar ya dai cewa ta ƙarita wani bayani da aka wallafa a yanar gizo na cewa a cikin matasan da aka kama guda biyu ana zargin cewa ɗaya ba ma ɗan ƙasar Najeriya ba ne, ɗaya ɗan ƙasar Nijar ne. Sai dai ASP Sanusi Abubakar ya ƙarita akan cewa dukansu matasan guda biyu da aka damƙe wanda ake zargi da kashe Deborah, ya ce cewa dukansu dai 'yan ƙasar ne kuma ta Najeriya. Sai dai a halin da ake ciki dai yanzu dai tuni dai kotu ta ba da umarnin a ta zara ƙeyan Bilyaminu Aminu da kuma Aminu Hukunci zuwa gidan gyaran hali domin a ci gaba da gurfanar da bincike. Sai dai kuma dubbannin al'umma gani suke tabbas kotu ba ta yi adalci ba, domin ma bai kamata a ce cewa a saurari karan wa'annan matasan da duniya tana musu ganin cewa jarumai ne, domin tabbas abin da matasan nan suka yi sun aikata abu ne wanda addini ne ya tanadar ba wai constitution ko kuma wasu abubuwa ba, domin idan kana da tunani kuma kazalika idan kai musulmi ne, idan an gama da duniya to fa tabbas gidan lahira za mu tafi, to don me yasa za mu dinga amfani da wasu dokokin duniya ba wai dokokin addinin mu ba. Shi yasa da dabbanin al'umma suke ganin bai ma kamata rundunar 'yan sanda su kama wa'annan matasa har su gurfanar da su a gaban kotu ba. Wannan kenan. Sannan kuma mataimakiyar sakataren General na Majalisar Ɗinkin Duniya
wato UN wadda ya kira da suna Amina Muhammad ta ce ya zama dole a yi adalci game da kashe Deborah Samuel Yakubu wacce aka hallaka sannan aka kona a nan Sokoto. Amina Muhammad wacce ta yi wannan kira a cikin wani wallafa da ta wallafa a shafinta na Twitter a ranar Talata, ta ce bai dace a rika yi wa addini fasarar da bai dace ba domin tada rikici. Ya zama dole a yi adalci bisa mummunar kisan matashiya Deborah Yakubu a Najeriya. Bai dace a rika yi wa addini fasara wurin tada rikici ba a yayin da zaman lafiya suke koyarwa. Ina addu'a ga iyalanta kuma ina addu'ar Ubangiji ya yi mata rahama, a cewar sakon da ta wallafa. Wannan furucin tana addu'a ga iyalanta kuma tana addu'ar Allah ya yi wa Deborah rahama. Ba daga bakinmu ba ne, abinda dai ta rubuta a shafinta na Twitter su dai mu karanto muku, domin tabbas duk malukin da ya sake ya zage manufiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ma masa fatan rahama a rayuwarsa ta duniya da lahira. Sai dai ta ƙara wallafawa idan za a iya tunawa cewa tabbas Deborah ɗalibar kwalejin ilimi ne ta Shehu Shagari a Sokoto, kuma tabbas duk da ana zargin cewa ta yi ɓatanci, bai kamata matasa nan take su ɗauki hukunci a hannunsu ba, kamata ya matasa tunda a cikin makarantun akwai jami'an tsaro kuma kazalika akwai hukumomi masu kula da ɗalibai, kamata ya su kama Deborah su miƙa ta ga hannun mahukunta a yanke mata hukunci da daidai da abin da ake tuhumanta kan idan ta aikata. Wayannan dai su ne kalaman da wato sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya UN Amina J. Muhammad ta wallafa a shafin ta Twitter. Masu sauraro, idan za a iya tunawa cewa Deborah ɗaliba ce a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari a Sokoto, ta gamu da ajalinta ne a hannun fusatattun matasa gungun mutane a makarantar a ranar Alhamis kan zargin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tabbas ba zargi ake ba, domin mu ma mun ji da kunninmu kuma kazalika mun wallafa muku furucin da Deborah ta yi, kun ga ba zargi ake ba. Rundunar 'yan sandar jihar Sokoto ta gurfanar da mutane biyu, Bilyaminu Aliyu da kuma Aminu Hukunci, gaban kotun majistare da ke jihar kan zargin su da hannu a aikata laifin. Sannan kuma kun ji yadda suka karyata akan cewa su fa ba su aikata laifin da ake zargin su ba, sun ce cewa ba su da hannu wurin kashe Deborah Samuel, ɗaliban nan dai da ta yi ɓatanci. Nan take dai kotun ta ba da umarnin a tasa da ƙeyansu zuwa gidan gyaran hali a ci gaba, sannan ta ba rundunar 'yan sanda dama da su ci gaba da gurfanar da bincike. Sai dai kuma kotun ba ta sanar da ranar da za a dawo a ci gaba da sauraron karar ba, amma sai dai kotun ta gaya wa lauyoyi guda 34 waɗanda suka tsaya nan take domin kare Bilyaminu da kuma Aminu Hukunci. Sun tsaya ne suna goyon bayan Bilyaminu da Aminu Hukunci. Kotun ta ba wa lauyoyin da suke kare Bilyaminu da kuma Aminu akan cewa za ta sanar da su duk lokacin da ta sanya ranar da za a dawo a ci gaba da sauraron shari'ar. Masu sauraro, duka 'yan takaitattun rahotannin kenan, kun da ji irin abin da yau kana, kuma kazalika kun da ji farcin da wato mataimakiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa a shafinta na Twitter, yayin da ta yi Allah wadai kuma take cewa ya zama dole a yi adalci wurin kashe Deborah, domin bai dace mutane su dinga amfani da addini wurin tada zaune tsaye ba, domin an riga da an san cewa addini zaman lafiya yake koyarwa. Sai dai kuma dubban matasa su ma dai sun yi Allah wadai kamar yadda ita ma ta Allah wadai, domin ba iya takatalta Allah wadan ba, ko wasu malamai da kuma waɗansu masu faɗa a jihar Najeriya sun yi Allah wadai da kuma kin nuna goyon bayansu akan wa'innan matasa. Sai dai kuma dubbannin al'umma suna jinjina ma wa'innan matasa a bisa kashe wannan arniya da ta yi wurin ɓatanci ga annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin har ta kai ta kawo ana kiran waɗannan matasa a matsayin jarumai, kuma kazalika su ne dai gwarzon shekarar nan ta 2022, domin ba wanda ya taba irin wannan jihadin sai matasan nan, kuma tabbas sun nuna duniya cewa a shirye suke, kuma kazalika dabbannin al'ummar Sokoto sun tabbatar duniya cewa ba hukunci za a yanke kuma tura mutane gidan kaso ba, ko da kashe su za a yi daidai da naman su. Don malukin da suka sake suka ji ya yi ɓatanci ga annabi ko kuma zagi ga annabi, nan take za su kashe shi, ko da alƙalin da yake yanke hukuncin kisa ne ga waɗanda suka aikata wannan laifin, idan ya yi ɓatanci shi ma nan take za a kashe shi, sai dai wani alƙalin ya yanke musu hukuncin abin da suka aikata. Dabbannin al'umma sun bayyana cewa jininsu fansa ne ga annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika mu ma masu ni da nake karanto muku wannan rahoton, ni ma dai jini na fansa ne ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ni ma a shirye nake
tun malukin da ya sake ya batanci ga fiyan halitta sai fa inda karfi na ya kare. Masu sauraro muna so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin idan wani ya batanci a kusa da kai hukunci za ka ɗauka ko kuma a za ka tura gwamnati ne ta yanke masa hukunci ya dawo cikin gari yana zama, domin tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa zagin annabi kotu ta yanke hukuncin da Kur'ani ta tanar ba, sai dai a yanke hukuncin constitution a bayyana akan cewa kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin faɗar ra'ayoyinsa, kuma kazalika kowane ɗan ƙasa yana da hukuncin yin abin da ya ga dama, musamman ma na furucin baki. Kuma kazalika wannan hukuncin da dubbannin matasa suka fara yunkurin ganin shine daidai akan duk waɗanda suke zagin annabi, abin ya samo asali ne sakamakon rashin dokar da gwamnatin Najeriya da kuma kotun Najeriya ba ta ɗauka akan mutanen da suke zagin annabinmu. Tabbas idan ana buƙatar zaman lafiya a Najeriya, kowa ya addininsa, kar wani maluki ya sake ya zage mana wato masoyinmu, kuma kazalika gacanmu. Idan ana buƙatar zaman lafiya, muddin za a ci gaba da zagin annabi, to tabbas zaman lafiya ba ita da faruwa a Najeriya sai illa ma sha Allah, sai idan an daina taɓa annabi. Ya zama dole idan ana buƙatar zaman lafiya a Najeriya, domin dabbannin al'umma sun bayyana kan cewa idan ba aka zagi annabi to fa tabbas su 'yan ta'adda ne, kuma kazalika idan aka zagi annabi ba abin da ba sa iya aikatawa. Masu sauraro muna so da kuma ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuma kuna jinjina ga waɗannan matasan da suka banka ma wannan arniya wuta, ko kuma kuma dai kun yi Allah wadai, kamata ya matasan su miƙa ta ga hukuma? Muna so mu ji daga gare ku.